la'allakum taghlibun ku rinka rashin sauraron wannan alqur'ani la tasma'u kar ku yi saurare ga wannan abin karantawa na Muhammadu walghaw fihi duk abin da aka karanta muku walghaw ku yi jifa fihi da shiya ko walghaw ku rinka yin wargi inda ga allago fi'ilin ya samu asali walghaw ku rinka yin wasa fihi sadda ake karanta alqur'ani in kuka bari mutane na sauraron alqur'ani ana cin nasara akan su walghaw fihi ku rinka jefa wasa cikin alqur'ani la'allakum don in kun ka rinka jefa wasa da wargi da waka da taɓi da shewa ana karatun alkur'ani to taglibun za ku yi rinjaye hayyazan an wace an bar sauraron muhammadu wannan aiki na kafirai ba su ɗaya takaita da su ba akwai ayyuka da musulmi suke yi in ana karatun alkur'ani musamman irin halayya yanzu daga wannan kasusuwa na musulunci yake sayarwa wannan kasusuwa waɗanda ba na musulunci ba ko gamin gambiza ya sayar da na musulunci ya sayar da waɗanda ba na musulunci ba in ya ji an sa ƙira'atul ƙur'ani sai ya sa waƙoƙin kanawa ko indiyawa ko turawa ko ya sa wani abu daban na wasan kwaikwayo saboda abajin alƙur'ani to yana cikin ilhadi ga musulunci duk wanda yake yin haka nan ya tuba ya ji tsoron Allah sadda kake saka ma wayar ka ƙur'ani wani bukata ta yi waƙar gargajiya ta duma ko kalangu ko wani makamancin haka to in ka sa alƙur'ani kai kan riga shari'a tana wa wanda ya sa wani alƙur'ani hukunci ko a kashe nashi ko a tilasta shi barin wajen ko a karɓe waya sayar da mai sauraron karatun alƙur'ani ya gama sannan a maidan mishi ko a mai dai wani hukunci wanda kuma ba ɗaiɗaikon al'umma za ta yi ba hukuma da a ce tana kula da harakokin addini ka cokan to hakika waɗannan da suke shishigi da abin da ya kasance ayoyinmu ne mun ce fi'ilin yulhidu yana da alaƙa da alhada karkatawa ko kuma ya kasance an tsamo shi ne daga hada wanda yake shagaltarsuwa kuma Allah waɗi cikin suratul mujadala innal ladina yuhadduna Allah wa rasulahu kubitu kama kubita alladina min qablihim hakika waɗannan da suke shishigi suna kakkangewa a bajjin ayoyin Allah a bajjin magana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama to Allah ce Allah ne su kamar wadda aka la'ani mutanen da suka gabace su don haka la'ana Allah hana sauraron alkur'ani ga bayan Allah take jawowa in masallaci ne aka sa kira'a za ga wasu ne tugga suna maganganu suna rumumuwa ana hira ana daga murya ana taɓi ga hannuwa ana ma zage-zage in ma wani wuri ne na karatu za ga wasu sun ja nasu layi tun nan Allah ya rarrabe alkhabisa min at-tayyib abinda an na kwarai daga mummuna wanda duk aka sa alkur'ani ya sa wani alkur'ani abinda yake gwadi bai yarda da abinda ake yi na alkur'anin ba to hakika madaukakin sarki ya ce waɗannan da suke karkatar da mutane ga ayoyinmu ta hanyar shewa ko taɓi ko waƙa don kada a saurari ayoyin Allah subhanahu wata'ala to babu makawafa Allah ya ce la yakhfauna alaina ba za su taɓa ɓoyuwa alaina a kanmu ba alkhafa ɓoyewa la ya khafauna ba su kuɓucewa ba su ɓoyewa alaina a kanmu don mai ranar alƙiyama za mu tayar da su kuma fanu jazihim za mu sakanta musu da abin da duk suka aikata in ka yi shishigi da nufi Allah ya sani hukuncinka zai zo ranar alƙiyama in ka yi da jahilci Allah zai kama ka don bai uzurin jahilci amma dai yana uzurin mantuwa da kuma kuskure in mutum ya aikata abu bisa ga jahilci Allah bai kyale shi sai ya mai hisabi kuma mai tsanani don shi aka ce kowa inda ya aikata aiki ya tabbatar da ya biɗi ilmin aikin nan kahin shi aikata shi saboda in na lada ne bai da lada sai ya san hukunci in na zunubi ne bai da uzurin da Allah zai yarda da shi ya ce Allah bai san ana kaza ba don shi ya aikata kaza wannan ba uzuri bane da ubangiji ta'ala zai riƙe ka da shi don ya kubutar da kai daga azaba la yakhfauna alaina ubangiji ya ce afamay yulqa fin nari ya ashe wannan da yulqa an ka jefa shi fin nari a cikin wuta khairun makomashi za ta yi zama mafificiya a lahira amma ya'ati aminan yawmal qiyama koko a'a wannan da zai zo ranar alkiyama amintacce
babu kowane irin tsoro ga zuciya ta kuma an yi mai mazamni na aljanna tun haƙon alƙiyama shin wane ne daga cikinsu khairun an mafifici wanda aka jefa wuta ya tafi lahira babu imani kenan wanda ya riske Allah ranar alƙiyama yana amintacce ya je lahira da cikakken imani kenan ya zama da kalbin mutma'innun ya zama da kalbin salimun anin nifaqi wa shirki wal kufri sannan kuma ya zama aminan min azabi an sai zuciya ta lafiya lau an tsarkakar da ita an cire mai duk abin da zai nisan ta shiga ubangiji subhanahu wata'ala gaba ɗai ya aminta daga kowane irin tsoro ya aminta daga kowace irin musiba to shin shi yafi zama alkhairi ko wanda za a jefawa wuta ai wanda za a jefawa wuta shi an mahi ƙasƙasci wanda ya riski Allah ranar alƙiyama amintacce shi an mahi girma da daraja da ɗaukaka to wannan ba kowa ba ne face Abu Jahali bisa gare shi wannan aya ta sauka saboda sautari manzon Allah yake karanta alƙur'ani sai ya tara mawaƙa ana buga bandiri ko ana buga molo su a mafi yawan gangunman larabawa ana kiɗi ana ɗaga murya in manzon Allah yana karatun alƙur'ani a makka ko ya tara mata mugannat wayanda suke waƙe-waƙe su ma suna ɗaga sauti sun kwance gashin kanunsu suna jujuwa kanu haka gashi na yi gaba yana yi baya yana yi dama yana yi hagu har waɗanda ba suke da tsatsa ga zuciyarsu ta munafici ya zan hankalinsu ya ɗauki zuwa kallon mata da raye-rayensu da waƙe-waƙensu to shi yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan alƙur'anin ba ma komai bane illa waƙa mun iya gata nan mun sa ayi ba komai bane illa sihiri za mu zo ma da mutanen da suka hika iyawa su karanta ka karanta mu ga wazirin jaye ba komai bane illa abubuwa ne na kahana na bokanci shi ma za mu samu ƙwararru ga bokanci su gwada ma baka iya ba Muhammadu yaushe kake cikinmu nan ka tashi ka ce ka himu kuma kai ba kowa ba mahaifinka ma ko da kar aka haife ka ya mutu haka dai aka ta zagin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama don yana karanta alkur'ani to sai ubangiji ya ce musu i'malu ma shi'tum ku yi ta abin da kuke so innahu haqiqa Allah basirun mai gani ne bima da duk abin da ta'amaluna kuke aikatawa wannan cewa i'malu ma shi'tum ku yi ta abin da kuke so gace ne tahdidul lahum gace ne lahum ga kafirai kamar mutum ne yana wasa da wuta ya je garwashi nan ya je garwashi nan sai ka ce mai wani ba na hana ka wargi da wuta ba to ita abinka ko baka ce Allah ya sa ta kone ka ba kai ka san abin da ka gani ita wasar ka Allah ya sa ta kone ka to an boye mafhumul qawli kenan i'malu kowa shi aikata ma shi ito abin da kuke so kowa ya ta abin da shi ka so amma da jin Allah ya ce ina ganin ku to ka san abin nan da an ka ce ka aikata ba shi ya kamata ka aikata ba wani ku yi ta harakar ku in Allah ya so za ku bari shikenan abin nan ba na kwarai bane ba a ce ma mai sallah haka ba a ce ma mai zaman dunki haka ba a ce ma mai shago ne haka a wanda ake ce ma wanda ya karkace hanya yana aikin banza shi aka ce ma wani ita abinka amma dai za ka sani cewa za ka sani ya tabbata aiki ne ba na kwarai bane i'malu ma shi'tum ku yi abin da kuke so ku aikata shi hakika dai shi Allah basirun mai gani ne bima da duk abin da ta'amaluna kuke aikatawa na ɓoye da na fili ayyukan da kuke yi na hana karanta alkur'ani da kuma kauce ma ayoyin Allah nisantar da mutane daga barin sauraron alkur'ani wada musu akwai abin da alkur'ani bai kai daraja ta ba na sauraro duka shina cikin ilhadi waɗannan da ke ilhadin nan ranar alƙiyama alkur'ani ba zai cece su ba ko da sun yi imani da shi saboda ayoyi da yawa alkur'ani na Allah subhanahu wata'ala zai sa su yi ceto ga masu karanta su za su ɗaukaka irin ayatul izzi irin ayatul kursi duk mai yawan karanta ta bayan sallar farilla maza Allah ya ce tsakani ne da mutuwa ba aljanna babu abin da zai hanawa in ba mutuwa ba babu duk mai karanta ayatul kursi bayan sallar farilla
babu abin da zai hana shiga aljanna in ba rayuwar nan da gare shi ba. Yana mutuwa inda ya karanta ayatul kursi bayan farilla dan aljanna ne. Saboda haka a tsare ta, ko tana da waya a koye ta. Da yawa zaka ji wani sai ya kamo shi rikice wala ya'uduhu agaba ko hibzuhuma ko kuma bi shay'in min ilmihi illa ma sha agaba ko wala yuhiduna bi shay'in, shi dai ta kirdada. To da ka iya 2+2 kokari ka iya Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, ko wakafin nan na aya ta farko rike ka kwana 7 kana da daka, jibi a ƙara ma la ta'khuzuhu sinatun wala nawmun tsayanan, wakafi 9 gare ta ka kwana 9 kana koyon ta ba laifi bane, saboda yana zaman maka tsira ranar alkiyama. Kamar mutanen da ba su iya karanta sabbi da qul ya ayyurin shafa'i da wutiri, amma duk wata formula ta aljabra sun rike, duk wata formula da za a har hada a mutum allura ya iya, duk wani abu da zai hada wurin assimilation da kuma abrogation ya iya, komi ya iya, amma dai bai iya sabbi da kulya ayi wurin shafa'i da wutiri. in an gama addini yana baya duniya shi a gaba, to kakka zama limamin duniya in ba cikin masallaci ba, a ka zama abucin addini da iya shi da tsare shi kamar wanda an kai kaito daga manzon Allah. To kowa shi aikata. Wani wuri ubangiji yana cewa ku yi yadda kuke so, qul kullun ya'malu ala shakilatihi wa rabbukum alam biman huwa ahda sabila. Kowa yake so ya taye wanda shi ka so, duk hanyar da kaka so bi, amma dai Allah ya san wanda a shiryaye. To kuma ba a samun shirya sai an ce la ilaha illallah, ba a samun kalmar shahada ta tsayu sai an bi rasulullah. Shirya tana cikin alkur'ani da sunnan annabi Muhammad. Don haka hana karanta alkur'ani ko hana karanta sunnan manzon Allah, to yana kai mutum ga samun hushi da kyace na Allah da kuma shiga cikin azabarsa. Allah shi kare mu. Na'am. إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل حكيم حميد. wannan aya ta afaman yulqa fin nari khairun amman ya'ti aminan yawmal qiyamah i'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluna basir. mu ambaci dabri biyu na mutane. afaman yulqa fin nari muka ambaci Abu Jahali da irin miyagun ayyukan da yake aikatawa. Sannan kuma ubangiji ya ce amman ya ati amina yawmal qiyama, shi kuma aka ce dungurungum annabi Muhammadu ake magana, tunda Abu Jahali shi ayyul qafin nari, to wanda za a magana da shi mai zuwa ko amman ya ati amina yawmal qiyama annabi Muhammad, ko kuma a'a ba shi ba, yana iya yiwa Abdullahi ibn Abbasin ko ibn Umar ko Ammaru dan Yasir ko mayan sahabbai irin su Abu Salamata Allah ya kara musu yarda da makamantansu, kuma a game gaba ɗaya an mai ati amina yawmal qiyamati ya koma ga muminan gaba ɗaya waɗanda suka yi imani da Allah, kowane yana ɗauka. To Allah wanda ya ɗaukaka sai ya ce innal ladhina kafaru bidhikri lamma ja'ahum wa innahu lakitabun aziz la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. innal ladina haƙiƙa waɗannan da kafaru bizikr suka kafirce bizikiri da alƙur'ani. azzikiru alƙur'ani shine ambaton Allah, nan yana komawa ga alƙur'ani. mun aiko ka ya rasulullah litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim, don ka bayyana ma mutane abinda Allah ta'ala ya aiko ka da shi na ambato. Allah cewa mu muka saukar da ambato domin ka bayyana ma mutane abin nan da an ka saukar bisa gare ka. Kenan babu wanda zai tafsirin alkur'ani in ba manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ba sadda yake sauka. Duk wanda za a tambaya kure ne in ba annabi Muhammadu ba. In ya fassara ne sahabbai za su rinka su kuma nasu tawilat da kuma ijtihad. Shi ga fassara ta ita ya rika, shi wannan sahabi ga abin da ya fahimta shi ya gane. An tambayi manzon Allah abu kaza ya ce kaza ce, to ni kuma na yarda da fassarar manzon Allah, na yi imani da ita,
amma luga ta larabawa iri kaza ta fassara abu kaza da kaza, kamar yulhiduna da muka ambato ɗazu, an ce karkata da kuma toshewa. Yana iya ɗauka ko cikin ƙabri a samu haka, wala Allah don shi an ka ambaci ƙabri lahad da lahad, saboda ana kwasa ƙasa ciki kuma a tsaga a sa mutum a toshe shi. Akwai shakku akwai lahadu. Shakku wanda irin namu, lahad kuma a yi tono haka sai a koma can gabas, a kwakware ƙasa sai a sa mamaci sai a zuba daga nan sai a daɗi. Kaga shi ma ya zama lahada, bi ma'ana mala ila nahiyatin, ya karkata ɓangare. To nan azzikir yana komawa ga alkur'ani, yana iya komawa ga kuma wani nau'i na daban cikin alkur'ani, ko ya zama a galib zikir qur'an, ko ya zama aglab abinda a ciki nai. Dukkanin alkur'ani zikiri ne, amma ba dukkanin aya alkur'ani azzikiri ba. A lura, dukkanin alkur'ani in ka waro daga basmalar fatiha haka kai ƙarshen nas zikiri ne, amma ba kowace aya ta alkur'ani azzikiri ba. Misali, in ka ce fa'alam annahu la ilaha illa ana, ka sani babu macancancin bauta da gaskiya sai ni in ji Allah, alkur'ani ne, an ce la ilaha illallah ko la ilaha illa ana zikiri ne. Amma in ka ce inna jahannama kanat mirsada, haƙiƙa wutar jahannama ta zamo madakata ga waɗanda za su shige ta, tana nan tana jira, kai ta zikirin inna jahannama kanat mirsadan ɗaya, inna jahannama kanat mirsadan biyu, inna jahannama kanat mirsadan uku, kace kai zikirin Allah ka kai. Wutar jahannama na nan tana jiran kafirai, wutar jahannama na nan tana jiran kafirai. Kana ta zikirin wutar jahannama, lalle ka yi zikiri amma da karanta Qur'ani, ba zikiri da abin da aya ta gwadi ba. An lura ko? To kaga inna jahannama kanat mirsada wani sashe ne daga cikin alqur'ani, sashe ne. Sannan baqiyatu salihatu wani nau'i ne shi ma na alqur'ani, kuma cikin alqur'ani yake. To kone yana nau'i ne na zikiri, amma su kutum an game sai a ce alqur'ani duka zikiri ne, amma wani sashen shi ba zikiri bane. To hakika waɗannan da suka yi kafirci bi zikiri da ambaton Allah shine alqur'ani, lamma yayin da ja'ahum qur'anin nan manzon Allah ya zo da shi, ja'a humun nabiyu bihi, saddan annabi ya zo musu da shi, don alkur'ani bai zuwa ga wanda ya kafirci da gare shi. Ko ka taɓa jan aya ta sauka Abu Jahl ya karanta, ka fara bil qur'ani fa kaifa ya ja'a ilaihi alqur'an, sai dai alqur'anin ya zo ma wanda ake saukarsuwa da akan shi sannan shi kuma ya karanta shi zuwa ga waɗannan da suke sauraron shi da karɓa, da waɗanda suke sauraron shi da rashin karɓawa su ne kafirai. To hakika waɗanda suka yi kafirci da shi alƙur'ani, lokacin da aka zai kema manzon Allah da ƙur'ani yake karanta musu shi, magana ta cika? Ta cika, mubtada ne ya cika, amma babu khabari. Hakika, bari mu sake ɗauka, hakika alladhina waɗannan da kafaru suka kafirce bi zikiri da alƙur'ani lamma ja'ahum lokacin da ya zo musu, ina cikon magana? Babu. Ko dai ta zama hazufiya ce an share ta sai ya zama hum halikuna aw mu'azzabuna. Haƙiƙa su waɗanda ke kafirce ma alƙur'ani sadda aka saukar da shi ga annabi Muhammadu suka kafirce, to halikuna halakakku ne, ko kuma mu'azzabuna lalle za a yi musu azaba. To sai ya zama shine khabari ga wasu malamai, shi a khabarin mubtadan nan na innal ladina kafaru bi dhikri lamma ja'ahum. Ko kuma aya ta 44 na can gaba wadda za mu karanta ta ƙila yau, ayat ƙarshenta shine ula'ika yunadawna min makanin ba'id. Haƙiƙa waɗanda suke kafircewa da alƙur'ani sadda ya zo musu, haƙiƙa za a kira su, za su zamo abin kira daga wani irin wuri mai nisa, kuma sadda ake kiran nan nasu to ba su ji ba su gani, don an riga an gargada su zuwa wuta. Kenan sakamako ya tabbata, khabari ya zo na mubtada, magana ta cika. Ko dai su zama halikuna mu'azzabuna, ko kuma su kasance yunadawna min makanin ba'id, shi a khabarinta. Za mu kai ga ayan nan gaba insha Allah. Sai Ubangiji ya ce wa innahu, haƙiƙa shi alƙur'anin nan
lawallahi kitabun wani irin abin rubutawa ne, littafi rubutacce, azizun wanda ya kasance buwayayye, mani'un wanda ya hannu daga wani abu ya zai ke mishi. me ya hannu shi alkur'ani da shiya? la yatihi al-batilu min bayni yadai, albatilu ƙarya ko albatilu ɓanna ko albatilu ƙari ko ragi ko albatilu rashin yarda da shiya ko albatilu ƙaryatawan littafin da agabani ne balle na bayanai, duka la ya atihi ba su zai kema alkur'ani. kowane guda cikin waɗanga Allah ya tsare alkur'anin shi daga gare shi. an tsare alkur'ani daga ya kasance an yi ƙarya ciki ne don ana ganewa, an tsare alkur'ani daga a cusa ƙaryar ciki ne don ana hishe ta, an tsare alkur'ani daga a rage wani abu, ƙarya ce dama ragin, an tsare alkur'ani daga a ƙara wani abu, dama ba a iyawa, in ɗigo an ka rage sai an mai sai. ko mai koyo ya ta karanta iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, ya ga an rubuta iyana ta abudu wa iyana tasta'inu, shina cewa ba fatiha ta ba wa larabci na, ko koyo ka kai. mallan na karantawa maliki yawmiddin sai ce iyana ta abudu wa iyana tasta'inu, ce aka wa lawan ga larabci na, mukan iyaka na'budu wa iyaka nasta'inu mun ka san ce to na ya kuri. to kaga iyana ta abudu ko iyana na abudu ko iyaka ta abudu zai an mai da ɗayan nan wanda suke daidai, sai ka ji siyaki ya tashi. to la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi. laisa babu kitabun wani littafi in ji malan qablahu da aggabanin alqur'ani yukazzibuhu da ya karyata shi. ba an saukar da littafai guda 4 a gabanin alqur'ani ba. an saukar da attaura ga Musa, zabura ga Dawuda, attaura ga annabi Musa, linjila ga annabi Isa, aka saukar da sufu Ibrahim ga annabi Ibrahim. to duk waɗannan littattafai sun zo ne gabanin zuwan alkur'ani ga annabi Muhammad, amma fa ba a same su yukazzibuhu suna ƙaryata shi ba. asali ma kowane littafi daga cikin waɗannan littattafai kahin mai su ya ƙare ya rasu, kahin annabi Isa ya tayi sama, sai da kowane littafi ya faɗi cewa to akwai wanda zai zo ya shahe mu, in ya zo ku bar namu ku yi nasu. alhamdulillah littafai da gabanin alkur'ani sun tabbata muna haka. ba da daɗewa ba, duka ba a yi wata 3 ba, an samu bible a turkiya kusan ya shekara 2000. abinda a cikin bible ɗin nan wanda yanzu ma an hana a kai gare an tsatsare shi, cewa alƙur'anin Allah da manzon da an ka aiko da shi shi a gaskiya addini kuma shi a gaskiyar littafi. ba a shekara guda da rabi ba aka yi hira da wani pasto, ina da hiran nan ga wayata, ba a ƙare hira da shi ba sai da ya ce don Allah musulmi mai interview da shi a Kaduna, don Allah ya mishi addu'a inda ya mutuwa ya cika da kalmar shahada, don shi ya san alƙur'ani da wanda ya taho da shi su addini, shi a addini na gaskiya wanda an ka aiko shi an manzon ƙarshe. da Hausa kuma shiga maganan nan ba da Turanci ba, ina da ita yanzu haka ga wayata. Faston nan Solomon a suna ne, a yi mishi addu'a yake cewa don Allah in zai cikawa ya cika da kalmar shahada, don shi ya san da sanin cewa addinin musulunci da manzon da an ka aiko su a gaskiya. to ba gardama ake yi ko muƙabala da shi ba, tattaunawa ɗai ce ake, da sai a ce to ya haɗa ma mutane nai don su dawo, tunda shi ya ce a yi mai addu'a shi rasu musulmi. ba ita ba ce, ana tattaunawa ne ba ta jayayya ba, da sai a ce to ya haɗa ma jama'a shi. to alhamdulillah addu'a za a yi mai Allah shi gwada mishi addinin da ya faɗe shi da baki ya girku ga zuciya har ya sake ambatan la ilaha illallah, don musulunci ya ribanta da shi da kuma waɗanda a bayan shi. to kaga in linjila dai ta tabbatar da alƙur'ani gaskiya ne, to faɗa min kuma wani littafi zai zo ya ƙaryatar da alƙur'ani ba a dahu bayan an sabkashe shi. linjilan ma da aka jayayya haka ji mutane na cewa manyan wayan addinai guda biyu na ƙasa
to shi kai ne addinin guda wanda kai yadda da addini na Allah ya ce ba addini na ba, to shi kai ne ɗayan da ka yadda da shi ya yadda da wanga gudan da Allah ya ce shi ɗaya addini shi ɗaya addini. Da wannan hujja da muke da ita ta wannan pasto da kuma limamin Kirista, muna ƙare mai addu'a Allah ya ƙare shirya shi kuma ya cusa hasken musulunci cikin zuciya ta shi karɓa musulunci. To nan mu lura, gabanin a saukar da alƙur'ani littafai sun yi ta zuwa, babu wanda ya ƙaryata shi. Bayan an saukar da alƙur'ani babu littafin da Allah ya kuma saukar suwa fa. Don haka duk wani littafi da za a rubutawa ya ƙalubalanci alƙur'ani kaɗai ambace shi fiyori ne kawai, rubutun zube ne an ka yi amma bai tamka da alƙur'ani. Masu fassara ta kowane yare ga alƙur'ani sai an zaɓi kalmomi ko cikin yaren da ba na turanci ba don a fassara ƙur'ani, amma babu yaren da zai fassara ƙur'anin nan in ba larabci ba. Shi ɗai adda kalmomi isassun da za su fassara kalmomin alƙur'ani, amma ko fassarar turanci in ka ɗauka za ka ga sai an zaɓi kalmomi manya-manya sannan sai ka ji ana fassara kalmomin Allah da su. In ka ji irin su abrogation cikin ƙur'ani ake samu, assimilation cikin alƙur'ani ake samu, ga sunan manya-manya ba. In ana magana almubazzaranci za ka ji ana cewa kar mutum ya zama spenta ko yaushe watsa, sai musulunci ya ce a'a secondary da turanci secondary almubazzaranci sai ka koyo ka samu kalma wadda za ta kwatantuwa da kalmar ta Allah sannan ka fassara ta. To wannan ya gudu kenan alƙur'anin nan daga Allah yake, kuma addinin da ya sabka don alƙur'ani ya sabka don a yi shi na Allah, kuma shi Allah yarda da shi. Don shi ubangiji ya ce tanzilun, shi ƙur'ani sabkakke ne min daga hakimin gwani Allah ba, hamidin wanda ya cancanta a gode ma, shine Allahil mahamudi fi amrihi, Allah nan da aguda al-mahamudi wanda abin godewa fi amrihi ga dukkanin lamuransa. In ma ka ƙi yarda da Allah ya baka sai ka ce na ji daɗi ni wane ne, a waye ka wani ko baka waɗi Allah ba, Allah na kaka gode ba. Wa ya sama jin daɗin nan, Allah nan da baka so shi za ka cewa, za ka je na cewa to shi dai they thank God, ba a cewa alhamdulillah tun da ba musulmi ba ne, bai cewa alhamdulillah larabci na lillahi kuma larabci na, amma zai ce I thank God, na gode ma Allah da na kasance ɗan Najeriya. Waye ka Najeriya, waye Najeriya, misa an ka Najeriya. God ɗin nan Allahu na shi na ɗaya ka fassarawa da wani yare daban, da ma ka huta ka ce alhamdulillah kowa shiga ne. To ya haika tsaya wasu kalmar ɗaɗɗare ko unwani da wasu yarurruka waɗanda za ka rikitar da kanka da kanka. To shi alƙur'anin nan sabkakke ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ƙarya in mun ɗauke ta ƙarya wagga ta magana ba ta shiga cikin alƙur'ani, in mun ɗauke ta wata sheɗana kuma ba a jingina ta ga alƙur'ani face an gane ba alƙur'anin ba ce. In larabcin mutum ya iya ɗan so aka wani abu cikin alƙur'ani ana karantowa shikenan alƙur'ani ya tashi alƙur'ani, ba alƙur'ani ba ne abin da ya ƙara an cire. Sannan alƙur'ani ɗai an littafin da duk inda ka tayi sai ka ganai iri guda. Ba mu da old balle mu samu new testament, mu ƙur'anin mu fresh ne, ba mu batun old balle new, fresh a suna ne. Saboda mi ɗanye na har yanzu ha, bai bushe ba, bai ƙame ba, amfani ne bai ƙare ba. Dalili ko shi ne dukkanin al'umma gaba ɗaya in lamari ya rikice mata cewa aka yi shan a koma a gani, shin wai su musulmi mina na suka biya sun ka zama abu guda. A ce littafin nan da an ka saukar suwa ga Muhammadu, mai shi shigi bai cewa littafin Allah, sai ce littafin nan da an ka saukar ga Muhammad, ce to a ɗauko shi a duba. Da rikici ya samu, aka samu global financial crisis, kowa ya sani kusan 'yan shekaru guda 3-4 da sun wuce an samu matsala ta tattalin arziki duniya, ko ina an ka takura. Ingila a farkonta mai da al'amuran bankin ta irin na musulunci, su ɗaya sun ka zama ƙyam tsaye haka, babu wani wanda ya gitta musu ga tsari, babu wani wanda ya koya musu wani abu wanda ya shafi tsarin tattalin arziki. Iyaka an koma duk inda addare ba a cire galon,
a tsaya babu riba, free loan ne daga riba, babu riba. Ko da aka amo bayan wata 6 sai ga Ingila da tsarin banki na musulunci economy nata ya tsayu. Ƙasashen duniya masu bin tsarin kwaminisanci America da tsohon tsarin Ingila wanda Ingila ta bari ta dawo na musulunci sai ga su duk economy nasu yana decreasing kuma yana collapsing, yana raguwa yana faduwa, yana raguwa yana faduwa. To ke Ingila miki tsarin nan na musulunci mu ba da kuɗi in aka ci riba mu kasa 3 mu ɗauki kashi 2 don mu adda dukiya mu ba wanda ya muna ta'ammuli da dukiya guda. Cikin musulunci bai ulmura ba hati a suna ne an ka bi shi. Da an ka dawo ce to ba haka za a yi ba, da ni da kai mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, ka ba da naka in ba da nawa daidai 50-50, in an ka gama waje ɗaya an ka ci riba mu raba 50-50, shi kuma mu ba raba a suna ne. Cikin musulunci Allah ya faɗi wannan hukunci cikin ƙarshen suratul muzammil. To haka ubangiji ka ta bayyanar da ayoyi ne, amma ba mai ganewa sai mai imani. To la yatihil batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, sabkakke ne daga Allah, shedan bai cusa shi ga kowa, don an karanta shi gudu shi kai. Shedannu an karanta Qur'ani na aljannu ba su tsayawa, don shi ne ake son a ci gaba da karanta ayatul kursi da ayoyin falaki da nasi cikin gidaddaji in an tashi ana karanta alqur'ani. Manzo Allah ya ce abinda an misalin gidan da ba a karanta alqur'ani ciki ne haka yake yanda kuka san kango na kogon da aljannu azzam na ciki ne. Duk gidan da ba a karanta alkur'ani to kango ne, kamar kangon gidan da aljannu suka ciki ne. Sadda duk ake karanta alkur'ani to ƙarya ba ta tsayawa cikin wurin nan. Iblis zai gudu da mataimaka ne in ana karanta alkur'ani. To ku karanta alkur'ani don akwai waraka cikin shi. Na'am. ما يقال لك ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم. ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب عليم. Allah maɗaukin sarki sai ya karkatu ga annabi Muhammad. Ba ana ƙaryata manzon Allah ba, tunda alkur'ani ya ce innal ladzina kafaru bizikri lamma ja'ahum, sai Allah ya ce ma yuqalu, ba za a ce komai ba laka gare ka min at-takdhibi na ƙaryata ka ya rasulullah, illa face mithlu kwatankwacin ma abin nan da qad haqiqa qila an wade shi lirrusuli ga manzanni min qablika tun gabaninka. Duk annabi da manzon da ka sani ya rasulullahi, abinda duk an ka faɗa ma an faɗa mishi irin shi, kai ma hakiye. Ku ɗauki na farko wanda da gare shi sai annabi Muhammadu ya bayyana, Isa ibn Maryam alaihi salatu wassalam. Ai da ya zo da linjila sukutun ma cewa an kai shi ɗan Allah ne. Ba kowa ya yarda da Isa ɗan Allah ba ne cikin Kiristoci, amma dai an yarda, wasu sun yarda can cikinsu mata Allah ta haife shi. To da mai cewa ɗan Allah da mai cewa mata Allah ai duka harrai ne. Bai da sahiba, bai da abokiyar zama shi Allah. To ka ce kuma ga matar shi, to kenan ka yarda da ta haihe Isa. In ta haihi Isa ta ɓangaren wa ce Allah subhanallah, Kiristanci kenan kafirci ne. Ko ba a son a ce kafirci ne, to kafirci ne. Amma dai littafan da an ka suwa cikin nasara, to waɗannan ba kafirci cikinsu don daga Allah suke. Linjila daga Allah take. Kuma cikinta ba inda Allah ya ce a riƙi Isa ɗan shi, cikinta ba inda Allah ya ce a riƙi Maryam matar Allah, cikin shi ba inda Allah ya ba da umarnin a bauta mishi, a bauta ma Isa, a bauta ma Maryam, ko guda Allah bai ce ba. Abinda a ciki su bauta ma Allah don shi mai littafin na linjila ya faɗa musu bawan Allah ne. Abdullah atani alkitaba wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma amutu yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Ubangiji ce zalika Isa ibn Maryam. Waɗancan siffofi da an ka ambato Isa yake ta faɗi. Allah ya ce to wannan shi a gaskiyar wanda ake kira Isa ɗan Maryam.
don haka da shi ɗan Allah ne ta Allah ce zalika Isa ibn Allah Allah ce zalika Isa ibn Maryam to ga Isa nan ɗan Maryamu ya faɗi dai inni Abdullahi to wanda duk kuma ya ari bakin sai na Isa ya ce Isa ya ce ɗan Allah ne to shi kawo nassin linjila da ta tabbatar da haka babu shi alqur'ani ya daɗe da korewa walam yakul lahu sharikun fil mulki bai da abokin tarayya ga sarauta babu ulwallahu ta tabbatar da lam yalid wa lam yulad ba a haife shi ba shi Allah kuma bai haifa ba bai haihuwa dan da ma bai riƙe haihuwa ba mutum bane saboda haka duk abin da za a ce gare ka ya rasulullah kad qila haqiqa an bace he da shi ko kaɗan da shi lil rusuli ga manzanni min qablika da agabaninka annabi Musa da yazo ai cewa aka yi ba Allah aiko shi ba an yi ta kashin yan yara ba kafin Musa ya haife shi da Allah ya mura tabbatar da Musa cikin gidan kisan ya rayu da ma yace shi manzo ne sai da ubangijin reno ne shine Fir'auna yayi mai gori alam nu rabbika fina walidan ba mu mun kare ne ka ba kana dan yaro jinjiri cikin mu ka ci tuwon mu ka shahuran mu ka sa tufan mu ka kwanta gidan mu kai abin da kake so cikin gidan mu wa fa'alta kallati fa'alta duk abin da kake cikin gidan mu kai shi amma yau wai ga ka Musa ka zama kahiri a'a subhanallah wa anta min al-kafirin wa fa'alta kallati fa'alta wa anta min al-kafirin yau Musa ka zama kahiri baka biyan mu ji wai Allah ya aiko mutum da addini na gaskiya har an sa shi cikin ulul azmi na rusuli wani can sakarai shi kira shi wai kahiri fa'alta kallati fa'alta wa anta min al-kafirina ta ni ba kafiri bane kai dai kafiri aka suka yi ta jayayya ka sani an gaya ma annabi Musa he da haka annabi Ibrahimu da yayi tai sai da ya kusa cin nasara sai shi ɗaya shiga cikin zukatan mutane ne sai ya wargaza musu imani annabi Ibrahim ya kakkare gumaka ko sai ya rataya ma babban su fa'as ya rataya mai diga ko gatari sai aka zo ko da aka zo aka buɗe ɗakin bauta sai aka isko gumaka sun rurrushe kararru ya musu fanya haka ya jajjefa su ya kakkace su amma ga babban rataye ya tsaye yana ta kallon 'yan ƙanana sun mutu ci a man fa'ala haza bi alihatina innahu lamina zalimin kwai ya haka azzalumina to a aka iya kare Allah kuma haka kire wanda ya kare maka ubangijin bauta wai azzalumi ce to inna sami ina fatan yazkuruhum yuqalu lahu ibrahim mun ji wani saurayi shi ka ambaton su da muni sadda duk an ka ce alloli sai ya ce ba su da amfani bai kamata a bauta musu bai kamata ai kaza ba yace a fatu bihi ala ayyulin nasi la'allahum yashhadun ku kawo ibrahimu don mutane su san bannar gada yayi shi ya aikata ta su shaida don mu kashe shi aka zo da annabi ibrahim aka aje shi gabansu ce a'a an ta fa'alta hadha bi alihatina ya ibrahim kai haka da gumakanmu abin bautanmu ce a'a bal fa'alahu kabiruhum hadha ni ba ni ne ba babban gana su duk shi ya kakkare su amma yanzu ba son ne kai ku tambaye babba ba shin waɗanga ba ga sunan bakararu fas'aluhum ku duduka kowa shi tambaye Allah ne in suna magana suna haɗa muku kakkare su to suna magana ta suka dudduka haka kamar yadda 'yan kwallo ka yi in za a harawa an suna yin da'ira ko su yi sayakul kowa ya azaka haɗa ta haka a noce suna an san wasiyar shaidan sun ka noce kansu suna kallon juna ce to yaron ga abin da ya haɗi ya kun san ba su magana ni kun ka gani ce a haɗa mai ba su magana sun manuke su ala ru'usim laqad alimta ma ha'ula'i yantiqun ka duk san ba su magana Ibrahim ce to misa kuka bauta musu misa kuka bauta mu abin da bai cutar sheku bai amfana sheku to kaga inda hujja take ita ce ka san duk ba su magana ya kusa cin nasara kenan ga ka'ida in mutum an ka kewaye shi da hujja mi kawaya shi kai ce to lalle ba su magana to amma mu dai duk da haka Ibrahim ka cuce mu sai guda ce kai wallahi qalu harriquhu ku ƙone shi ku kashe shi ku ƙone shi wansuru alihatakum ku taimaki abubuwan bautarku to kaga da cewa ku ƙone ku kashe ku taimaki abin bauta ya zan ba abin bauta ba kenan wa ka taimakon Allah sai dai Allah ya taimake ka kai ko ya azama taimakon addinin shi to kaga annabi Ibrahim ƙaryata shi an kai
ya gwada musu hujjoji ba nan wurin kare gumaka ba da shi da namrudu muhawara ta shiga wa ubangijinka Ibrahim ya ce ubangiji na wanda yake rayawa yana kashewa ce a'a mu ma haka muke mu ma haka muke ya ce a kira mai bayi biyu sabbi a kira ce kai waye ni bawanka ne kai waye ni bawanka ne ce kashe min wannan a kashe shi ya ce to kai tafi mun raya ka ce to Ibrahim sai mi kuma kaga mun yi abin da Allah kaka yi ko ce ta to ni ina da Allah kuma wanda ka wani aikin da baka iya ce to waɗi aikin mu yi iri ne ce to rabbiyal ladzi yati bi shamsi min al mashriqi fati biha min al maghrib to ina da Allah na aiki ne sahadu ya hidda rana da gabas yau hidda taka da yamma an ce ana tsakiyar rana a zuhur bata yi ba annabi Ibrahim ka ce man namrudu haka ce ka yadda me ita da yamma in ka ce kai Allah ne sai ce a to ai duk ka dusan ko sama ban iya zuwa Allah ya ce a fa buhita alladhi kafara allazi kafara fa buhita wanda ya kafirci fa buhita sai ya rude ya shiga demuwa yace to ni Ibrahim kashe kazan sa yace to kaga ƙarya ta tabbata kenan ba Allah kake ba to ka dai kashe wanda kake so da iznin Allah don shina bawanka amma lahira kuma sai Allah ya maka azabar shi to wannan ya gudi kenan alqur'anin nan da Allah ya saukar ga annabi Muhammadu ana ƙaryata shi to an ƙaryata an haɗe haka da yawa ga manzanni da annabawa ubangiji ya ce sai dai inna rabbaka haƙiƙa ubangijinka ya rasulallahi ladhu magfira ma'abuci da siffantuwa ne da gafara amma lil mu'minina ga masu ba da gaskiya wadhu kuma ma'abuci ne shi Allah da siffanta da iqabin azaba alimin mai raɗaɗi lil kafirin ga waɗanda suka yi kafirci duk wanda ya ƙaryata ka ya haƙuri da a kama shi da azabar da zai ƙonu cikin wuta ya tabbatar da ƙaryatawar shi halaka ta kai shi gare ta na'am ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أعجمي وعربي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد ولو جعلناه قرآنا عجميا لقالوا لولا فصلت آياته أعجمي وعربي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم أمى أولئك ينادون من مكان بعيد الله wanda ya ɗaukaka ya ce walau da a ce ja'alnahu mun saka yin alƙur'anin can da an ka ambata a zikir da mun sashe ya zama ƙur'anin abin karantawa a ajamiyan wanda ba balarabe ba da mun saukar da wani yare ne mun ka ce shi an ka saukar gare ka ya rasulallahi ba larabci ba laƙalu kuma wala da kaji suna cewa laula to me hana fusilat a bayyanar da kuma ayatuhu ayoyin mu ba mu san wannan yare ba don haka a bayyana muna hatta na fahama ha mu fahimce su kaji kuma tsauri na ɗan adam da ba balarabin alƙur'anin ba ne kamar wadda manzon alƙur'anin yake balarabe aka saukar gare shi da kuma sun nemi tafinta da sai sun ce to sai ka biɗo mai hasara don mu ba mu gane ba ana aiko ka ba mu san abin da an ka aiko ka da shi ba don shi ubangiji ya ce ba mu aika kowane manzo illa bi lisani qaumihi li yubayyana lahum duk manzon da za mu aika da yaren al'umma shi aka aika shi to mu manzon ƙarshe ne babu annabi ko manzo ba haushi ba a yi ba kuma ba a yi don an rahe babu nubuwati wa risala da aiko annabi muhammadu amma turawa na da yahudawa na da zai yawa al'ummomin duniya wayanda ba ɓangaren mu ba suna da manzanni da annabawa masu yare daban-daban irin na swahili da makamancinsu don an sassafkar da kuma
manzannin da saƙonni da suka gabatar suwa ga al'ummarsu daban-daban da yare irin nasu. Ya ishe ka linjila ta annabi Isa, sadda wata mata baƙa ta taho ta musulunta yana kiran Hebru su zo su yi imani, cewa a'a ni innama ub'athu an aiko ni ne ila bidi dha'ani min bani Isra'il, zuwa ga horhorun tumakin banu Isra'ila, ni baƙi bai addini na. To me kai baƙi coci? Halaka. La ilaha illallah a addinin kada alhamdulillah rabbil alamin Fatiha kai sallah ba kai haka ba. Ka taɓa goshinka don nan kawai wani na kaka kira wanda ba Allah ba, kuskure ne. Ba shi addininka ba, addininka ka yi tsaye ka ce la ilaha illallah an tuwahhida Allah wahdahu subhanahu, ka kadaita Allah shi kadai, babu batun gama Allah da wani, gama Allah da wata, ko Allah da wasu, duk wannan shirme ne, ba shi addininka ba. Annabi Isa ya ce ba a yi ko shi gare ka ba, don haka in kai ba ka da hujja. To da mun saukar da alkur'ani in ji Allah shina ajamiyun, ma'ana yana ba da larabci ba, duk abin da ba larabci ba bobocin aka kira ne ga ƙa'ida. Mu yanzu bobayi ne ha, wadda kaka ce ma bai rabe kai bobawa taho, to haka ne ya kamata shi ma ya ce ma kai ba haushe bobawa taho, don su sunanku a jamawa. Larabawan da ka karanta ƙur'ani da irin wanga yaren da yanzu mu muke fassarawa da yarenmu na Hausa, su ɗaya ake kira larabawa. In ka koyi larabci ka ji shi kamar rigar Ka'aba, an san dai rigar Ka'aba ko? Ya kajin larabci a nan don nan take tsakar duniya ta lullube ɗakin Allah. To sai a kire ka musta'aribun a sunanka ba arabiyun ba. Wanda ya koyi larabci ya ji shi, musta'arib, mai koyon larabci, ko baka iya ba. Duk wanda ka iya kalkala, ka iya hidda ra'u muraƙaƙa da wanda ba muraƙaƙa ba mufahama. Duk wanda ka iya faɗin a da ba sai dai a kira ka musta'arib, ka koya ka fara iyawa. Amma ba a ce maka arabiyun. Ina ana ce ma arabiyun ajamiyun, ga ka balarabe kuma bobawa, sai dai a ce maka bobawa na da yaji larabci. Amma balarabe in ya ji yarenka balarabe a suna ne, ba a ce mai balarabe na da ya zama bobawa, don da ma Allah ambate shi ba bobawan bane. To haka nan alkur'ani yake, don shi ya game kowa. To da mun saukar da shi yana bobawa shi alkur'anin nan, da sun ce mi hana a rabbi ayoyi nai a fassara muna su hatta na fama ha mu fahimce su. Sai Ubangiji ya ce a ajamiyun, shin shi alkur'anin bobawa ne, wani biyun arabiyun, sannan shi kuma annabi ya zama balarabe. Mu ya za mu gane wanga abu, za su ce haka. Ya za a ce ƙur'ani da larabci, amma kuma shi wanda an ka aiko ya kasance bobawa. To ko wani an kai musu ba kwashewa lahiya za a yi da su ba. Don me? Saboda ilhadi gare su, kaucewa gare su daga barin son gaskiya, wadda duk ka faɗi ba za su yadda ba. Istifhamu inkarin, wannan musu ne, tambaya ce ta inkarin ta musu minhum daga gare su. In an sabkar da alƙur'anin balarabe amma annabi ba balarabe ba, za su ce to mu ba mu ma gane ba, mu larabawa ne, ya za a turo mana wanda ba balarabe ba kuma shi fassara mana littafin da yarenmu ne, ba ya daidai da su ba. In aka saukar da alƙur'anin ba na larabci ba, an ka aiko manzo na larabci balarabe, kuma za su ce to mu larabawa ne, mun san Muhammadu balarabe ne, amma misa za a kawo mana littafin da ba na larabci ba, kenan sai an kawo wani ya haɗa mana kuma abin da ba gaskiya ba, don mu ba mu san mi ya kawaɗi ba. An yi daidai da su ta ko ina ba a yi daidai da su ba. To ko mahalicci bai daidai da kafiri ta wannan ɓangaren, inda Allah zai magance matsalar kahiri shi daidai da shi, a haɗu alƙiyama shi kai shota. Nan kan bai da matserata, nan zai ce ma Allah, Allah kai Allah, kuma wallahi ni ban ba mushriki nike ba. Ce a'a, wallahi rabbina ma kunna mushriki na, Allah ka san mu yi shirka. Ce a'a, ga shirkar kunan ga hili, ga ta nan na gwada muku. Ce to ka gafarta mana. Ce ai na ce ka ai shirka, kuma inda aka gafara kun ƙi neman ta, don haka ba a gafarta muku. To na an ƙare da ɗan adam, Allah ya ishi taliki rashin magana, don ƙarshe ko ta sai kahiri ya jayayya. Zai nuni musulmi ya ce to kun gani ku kun yi sallah mu mun ƙi, amma ga mu tare. Sai Allah ce mina na aka yi, Ubangiji bai fa kowa ga ilimin ka, suna aibanta mu da mun bi ka kuma ka ƙone mu. Muhammadu ta yi kwaso su duk ka hito da su da wuta.
kar ka bar wanda yake da ƙwara imani cikin zuciya ta wuta, kwaso shi hito da shi a bayan musu gori. Ko da aka duba babu kuwa ce to yanzu ha ce to Allah mu ɗaya kuma za ka bari cikinta, ba a yi daidai ba, sai Allah ya ce musu ikhsa'u fiha, ku noce cikin wutar, kar ku sake magana. To nan za a maishe su kurame amma suna jin azaba, za a maishe su makahi kuma suna ganin azabar, za a maishe su bebaye amma kuma suna neman su yi magana don a cece su. Azabar za ta kewaye su. Allah ya kare mu. بتحقيق الهمزة الثانية أعجمي وقبلها ألف قباننت أعجمي أقصى ألف قباننت بإشباع كيجا أعجمي كما ود مالا يكرنتا ودونه كوكما كيجا أعجمي إن كرنتا كي أعجمي ياي إن كما إمالا ياي أكوي إمالا أكوي إثباتي akwai kuma taqiqul hamzati sannan kuma akwai hasful hamzati wanda duka karanta kira uku ta ishe ka. Qul ka gaya musu ya Rasulallah, huwa shi alƙur'ani hudan shiriya ce min ad-dalalati daga bata lillazina amanu ga waɗanda suka ba da gaskiya da Allah. Duk wanda ya ba da gaskiya da Allah to da ya ɗauki alƙur'ani zai zama mai makami na shiriya, ya shirya sai daga ya ɓaci. Wa shifa'un min al-jahal, sannan kuma magani ne, waraka ce min al-jahal daga jahilci. Duk abin da ya shige ma duhu na ilimi in ka ɗauka ƙur'ani sai ka asko shi ciki, sai da in baka sani ba. Dan ba ku dama daga yanzu zuwa gobe war haka ko kafin war haka, kowa ya yi tunani gobe ya taho da abin da sha ganin kila ƙur'ani bai kunsai ba don baka yarda ba. Ka ɗaga hannu kayan mu gama ka ce mallan ni ban ga ƙira cikin alƙur'ani ba, ce mi aka ƙira maƙera, mi suna abin da aka ƙira da shi maƙera, mi suna nai ƙarhe ko. To Allah ya ce wa anzalnal hadida fihi ba'asun shadidun wa manafi'u lin-nas. Da kayan maganar maƙera sai a ce karanta suratul hadidi. Noma ha ina Allah ya ce a yi kwasa, ina Allah ya ce sai ka ce karanta suratun naba'i. Wa anzalna minal mu'sirati ma'an sajjaja, don me linukhrija bihi habban wa nabata wa jannatin alfafa. Sai a tsaya nan ce to gonaki ga sunan lillillif, sannan kuma ka sa ƙwaya cikin ƙasa a jidda ruwa ka hisuwa. Mi ka yi amfani da shi sungumi, da mi an ka yi sungumi wurin sara ƙarfe anzalnal hadida, wahidda ɓotar da an ka yi sungumi da ita icce Allah ya ke sai ruwan sama, wasara yassa ɗan adam wai yi shi Allah, noma ya tabbata. Komi kaka so ƙur'ani ya taro shi, amma dai duk da haka i tunanin mi ababu. Hudan wa shifa'un min al-jahali, sai dai walladhina la yu'minuna, waɗannan da ba su yi imani ba, waƙarun akwai wata irin toshewa, akwai wani irin nauyi fi adanihim ga kunnuwansu, fiƙilun akwai wani irin nauyi da Allah ya jefa cikin zukatansu da kunnuwansu, fala yasma'unahu, ba su sauraron alƙur'ani. Suna ji ana ta karanta a ce madalla muna ji daji wannan karatu, amma me yake fadi? Ya ji daɗin karatu amma bai san me aka waɗi ba, saboda Allah ya sa mai kariyar da bai son gaskiyar balle shi jita. An samu wata mata Ingila tana zuwa makarantun addini, ta yi zaune tana sauraron alkur'ani ba ta san me aka waɗi ba. In ta je sai ta tambaya chapter nawa bas nawa ake karantawa, sai a waɗa mata sura kaza aya kaza, sai ta buɗe na turanci. Ana karanta na larabci tana bin na turanci. In an gama sai ta ce to ta gode Allah, sai ta tashi ta ita. Wata rana malamin ya tambaye ta mika kawo ta ba ta zuwa coci, ta ce abubuwa 4 ke kawo ta saurari ƙur'ani. Na ɗaya tana samun waraka ga damuwa. In ta zo ta zauna ta ji ana karatun larabcin nan, tana ce when you are reciting this Arabic language, ita ba ta ɗaukai ƙur'ani. Sadda kuke karatun wannan yaren na larabci, zan ji cikin raina ban da damuwa. Duk wani abu na ɓacin rai da ta samo kayan ta wurin ta saurari ƙur'ani, ba a gama karatun ƙur'ani sadda take sauraro sai ta ji babu. Ce na biyu kuma ta ce is so sweet, ƙur'anin zaƙi gare shi, amma kuma ba ta iya karanta shi da larabci. In ta karanta da turanci sai ta ji abin da take son ta jiya na damuwa ya cire bai cire ba, amma in ta zo aka karanta mata shi da larabci sai ta ji abin da take ciki na damuwa ya kuranyi mata. Kaga hudan wa shifa'un, amma shifa'un haga waɗanda suka yi imani.
abu na hudu ta ce lokacin da abubuwa suka ɗan damashe ta tana cikin rikici na rashi talauci ha abubuwa suka yi mata tsauri suka yi tsauri sai ta sheko islamiyu sai ta zauna ana karanta alkur'ani ta ce kuma ta yi zaɓen nazari kilas da kilas 1 wurin 'yan yara ha irin su waɗanga da manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama in an ka bar su suna karatun alkur'ani Allah na ɗauke hushi ne kuma tsananin azaba Allah ba ta sabka ga al'umma masu zunubi da karatun 'yan yara to can ta zaɓa nazari kilas amma kai ko baka shi an kai karan zai ce da Allah dai a bani class 5A ko 5C saboda yan yaran nan kana iya fara hala ka wani ya hatsari wani ya yi to nan na hushin na Allah ka kuran yawa in kana koya musu Qur'ani shi ta zaba nazare class ce in nin matsu why am in poverty in ta da cikin matsuwa da damuwa ta talauci sai ta tawo ɗaya da niyyar bari ta ji Qur'ani ko da ta kai ta sai ta isko account ɗinta an yi mata transfer Qur'ani ha shifa ba ɗai kawai karanta ka je ayatu shifa ka rubuta ka sha ka warke a'a ko wata damuwa gare ka karanta sai Allah ya cire abu na hudu na ƙarshe ta ce sadda take free ba ta komi gida zaune tana karanta babul sai bakin cikin ta ya ƙara ƙaruwa ko da taka towa ta aje ta zo ta saurari alƙur'ani sai ta ji farin cikin ta bata san ina ma yake hitowa ba ga munan in mutum yadda mu sai ce shi inda ma karatan tebur ta kashe shi ni ma akai da haka ko shi hawa fila ba shi haɗo ya mutu ya huta ko ya ce inda ba a san shi ba shi haɗa gulbi ko ya taɓa wayar lantarki ko shi rungumi transformer shi bilalazi ko ya sha guba ma duk abubuwan ko suna raguwa to ba shi bane ka ji ma kahiri wa da ya balle kai da an musulmin da kai yi imani da sabkakken littafin na Allah qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa ubangiji ya ce sai dai waɗanda ba su yi imani da shi ba akwai wani irin nauyi cikin kunnuwansu fala yasma'unahu ba su ma iya tsayawa saurari alqur'anin bale su yarda da shi wahwa shi alqur'anin nan aman ya zama makabta alaihim akan su fala yafhamunahu ba su fahimta shi to sai ga ta ita ta zo ta fahimce shi to babu ita ma shakka nan gaba insha Allah za ta musulunta ula'ika waɗancan da muka ce ma innal ladzina kafaru bizikri lamma ja'ahum to ula'ika sune yunadawna za a rinka kiransu min makanin daga wani irin bagire ko wuri ba'idin wanda an mai nisa ai hum su waɗannan mutane kalmuna da haka suke kamar waɗanda ake kira min makanin ba'idin daga wuri mai nisa kuma la yasma'u ba su ji wa la yafhamu in an kira su ba su fahimtar ma yunada bihim abinda an ka kira su da shi in ma aka zauna ana karanta sai ka ji suna cewa menene ake karantawa nan yace qur'ani ne sai ka ji to hell with them wa mai karatun wai to hell with them ayi wuta da su kai dai za ka wuta kai da kake karanta mu mai alkur'ani kalmar da ba ta Allah ba shi na karatun ta Allah saboda haka musulmi warakanmu da dukkanin bakan cikunanmu talaucinmu matsalolinmu na rayuwa da na addini duniyanmu da lahiranmu tana nan cikin alkur'ani wallahi da mun yarda da shi ka cokan da halin da ake ciki yanzu bai same mu ba da yake ana shan ruwan tsuntsaye ga hukuncin Allah wanda bai da ƙarhi a zartan mai